الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين الأنبياء سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. وما لأرب أن يمر مر في لتن إلا أن يوجد في مغربان كرن في إبرة أتي zo mu zai bi hanyar giwa ka sai da kura ta bunne shi ko yawa ina da ki an ce mutum ya ce ya zama tilas don makaranta ce wannan mashakan malamai a ce mutum ya ce wani abu to ne gaskiya bayan godiya ga Allah da salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina roƙon Allah ya gafarta wa malamin mu gawata mahaifansa gawata malamansa ya taimaki jagoran magajin malam a sheikh alwali almutarin fadl sheikh muhammad sani alhaji a jajingir an fakir fi din hafizabullah wa ra'a Allah zai taimake ta taimakansa da yake ba gudun ne dogon jawabi ba shi kullum abinda alamun malam yake bani sha'awa shine duk abinda kaga malam ya sa a gaba tsakani da Allah yake baya da wata ruwa ta daban ta rayuwa ta kwato na musiri abin shafi addini da al'ummansa kawai kuma duk nasarar da Allah ya ba malam baya alfarin Allah ba shi nasara nakan ce kullum ba da alfari ba malam kamar annabi Suleiman alaihi salam yake idan Allah ya jarba shi ce wannan jarba shi daga Allah sai ya kara gode Allah Allah ya kara ba shi nasara bai da alfarin cewa shi kamar shi ne abu yi wa kullum idan malam ya sa gaba abu Allah ba shi na sakan gode Allah ne ya san abin da Allah yake ba dabara sa bace yake roƙi Allah kawai Allah ruwa shadidi to ko wannan karan abin da yake mace roƙa masa Allah kawai Allah ruwa shadidi kuma ya ita muka yi kuma alhamdulillah mun tabbata irin ayyukan na malam yake don abin duniya ne wallahi da mutun amma da yake don Allah yake yi Allah kuma ya san abin da yake yi shi yasa Allah ke ba nasaru inda ka sa gaba don haka muke fata mu ƙara na addu'o'i shi wanda muka yi addu'a Allah ya ba shi a bisa jagorancin malam masa addu'a kuma Allah ruwa shadidi hanshi kurakurai da nasari ya ruwa shan mulkin nan yadda jagorar sai zama alheri a garin duniya da lahira wanda zai kawo matsala Allah mun ci ya tsaye da shi wanda zai ba shi shawarar alheri Allah mun ji ya taba duga da gansu amin saboda mun ba abin da zamu ce illa karin addu'a da karin fatan alheri shi malam Allah ya kamata jagoranci ya ga wata mahaifansa ya shirya zuriyar sa mu kuma ya kama da'a da haɗin kai irin addinin musulunci wassalamu alaikum